To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan rana. Kamar yadda muka yi bidiyon mu na baya akan quotes ɗin da zaka ɗora ta yadda ba wanda zai kira ka sai dai kai ka kira. To wayansu suna mana tambaya kan cewa to yaya za a yi ka kuma cire wannan tsari ɗin. To a yau shine muka zo muka da wannan bidiyo ta yadda zaka cire wannan tsarin daga tsarin da ka shiga ɗin. Kamar yadda muka yi bayani a baya, wancan tsarin idan ka danna wannan codes ɗin ba wanda zai kira ka sai dai kai ka kira, kuma za ka yi browsing ɗinka, za ka yi komai naka hankali kwance. To idan har kana so za ka fita daga wannan tsarin, shine za ka shiga dialog naka sai ka danna hash 21 hash sai ka danna akan sim ɗin da ka yi wannan register. To za ka ga ya nuna maka call forwarding ratio was successful. So yanzu ka fita daga wannan tsari ɗin kenan. Da Allah jama'a, ga wanda bai mana subscribing ba sai ya daure ya danna mana subscribe, wanda kuma ya yi subscribing idan wannan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like, saboda hakan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen mu ga cewa muna ta kawo bidiyoyi kala-kala kullum wanda suka dace, wanda kuma za su amfani al'umma. Da Allah akwai bonusin da muka yi ta sakewa kwanan baya, to nan zuwa kwana biyu ma za a ƙara sakewa ga duk wanda ya yi subscribing ko wanda yake yawan kallon bidiyon mu zai samu wannan bonus ɗin. Akwai gasa kuma da za mu sa insha Allah a ƙarshen Disamba nan. So wannan gasan mai kauri ne, duk wanda ya yi ƙoƙari yana yawan bibiyan YouTube channel namu, yana ganin abubuwan da muke ɗorawa, yana danna liking, to insha Allah kuma yana comment, ba in ka gani kai shiru ba kai comment, to insha Allah za ka ga wataƙila ka samu cin wannan gasa da za mu sa ɗin insha Allah. Muna fatan za a yi subscribing, a danna mana alamar like, kuma a danna alamar ƙararrawa sai ka zaɓi all, ta yadda daga zarar mun sake za a sanar da kai ba tare da wani ɓata lokaci ba. Mun gode.